Na gaji. Wayyo Allah. Gaskiya ana rana sosai a nan wajen. A can sararin sama san ba a irin wannan rana haka. Mene? Ta kika san da haka kenan? Domin anan ne na fara ganin irin haka. A nan ana rana amma a can ba a yi. Yanayin can da nan ya bambanta sosai. Ka fahimta? Wannan yarinya dole so take sai ta mai da ni makakke. Abin bautar samaniya, nagode da kowace ni'ima da ke nan. Mu ce? Ina za mu je yanzu? Karki damu, za mu je mu samu abin hawa ne sai mu hau kawai. Dakata, kai yalla bai. Dan Allah, kaga yalla bai, kaga ka dakata kai. Me hakan? Tirzibilli, biki ganshi yayi katoto ba? Sai ki gani mutane da akwai jin kai. Yau ga wani nan. Yawa zan kula yawa. Shin daga nan wajen asibiti za ku je ne? Kwarai da yake babu likitoci a kusa shi yasa za mu tafi asibiti. To amma ni ma likita ne. Muna buƙatar ƙwararren likita ne yalla bai. Wannan ciki watan sa nawa? Ina tunanin 3, 4 ko 5 ne? Kwantar da hankalinka. Ni ƙwararren likita ne bara in duba. Zai kula da hakan. Yalla bai, a ganin ka wannan ciki zai wata nawa? To kai munafiki me yasa dole sai ka sani ta din ai ba mata ka bace ba ko? Ku kwantar da hankali ni din na kasance babban likita ne. Yawa zan duba kana rubuta min yanayin gwajin. Zan duba kowane yanayin motsin yaron kuma sai ku rubuta.